أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه kamar yadda muke bayani a zamanmakin da suka gabata cewa alkur'ani littafi ne na ubangiji saukakke samawi kuma littafi ne da ubangiji ya shirya rayuwar ɗan adam daga farkonta zuwa ƙarshenta da dukkanin kamala da dukkanin abin da take da bukata. Mun yi magana akan wajabcin riko da shi, mun yi magana akan amfaninsa, asar ɗin shi da kuma aikin da yake wa ɗan adam a duk lokacin da ya tamassuki da shi, tamassukul haƙiƙi. Sannan muka faɗi cewa alƙur'anin nan ba a fahimtar shi ba kuma a gane shi, sannan ba a iya yin tamassuki da shi, tamassuki ɗin riko ɗin ya zamanto na gaske sai idan an haɗa shi da sinadarinsa. Menene sinadarin alƙur'ani? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni tarikum fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tudillu ba'di kitaballah wa ahlul bait. Littafin Allah da ahlul baiti su ne abubuwa guda biyu da bin su ake samun shari'a duniya da lahira, bin su ake samun tsira duniya da lahira, bin su kuma ake samun dacewa a duniya da lahira. Kenan ahlul baiti su ne idlul qur'an, ba ka raba ahlul bait da kuma alqur'ani domin su suke fassara alqur'ani, su suke bayanin alqur'ani, su suke wadda me ubangiji yake so a cikin alqur'ani. Kasancewar shi kundi gamamme, kasancewar shi littafin rayuwa, kasancewar shi littafin shari'a, kasancewar shi littafin zamantakewa. To a yau za mu so mu yi taɗbiƙin waɗansu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da abin da muka karanta. Mulazamar tadabburi da fahimtar alkur'ani cewa idan ba daga gidan ahlul bait aka same su ba to mutum zai shiga cikin rudu kuma zai shiga cikin hayaniya, sannan ba zai shiryu da irin shiryuwar da alkur'ani ya zo da ita ba, sannan ba zai shiga cikin hasken da alkur'ani ya bayani cewa li khurajahum minaz zulumati ila nur, cewa alkur'ani yana fitar da mutane daga cikin duhu na ƙangi, duhu na jahilci, duhu na shiririta da hauka zuwa haske na shirya da daidai da hankali da wadata. Ba za ka samu wannan tagomashin ba, mutum ba zai samu wannan taufiƙin da nasarar da tsirin da ake samu daga bin alkur'ani ba sai idan me ya karɓe shi daga hannun ahlul baiti waɗanda suke da mukulli, suke da bayanin abin da Allah ta'ala yake nufi da shi. Bari mu ɗauki misali guda ɗaya ko guda biyu daga cikin ayoyin alkur'ani mai tsarki. Kamar idan muka ɗauki suratul Kausar, akwai ayar da ake yawan karantawa mutane ita, amma la'alla mutane ba sa tadabburi, ba sa tazakkuri, ba kuma sa yin ta'akkuli a kanta. Kamar yadda alkur'ani ko shi ke afala ta tazakkarun, afala ta tadabbarun, afala ta aqilun. Alkur'ani na magana da masu hankali. To kai mai hankali kana buƙatar ka nutsu ka yi tadabburi akan alkur'ani, ka ji me Allah ta'ala yake nufi. Kamar da ubangiji yake cewa a cikin suratul Kausar, inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Za a karanta maka cewa lallai kai ya rasulullahi mun baka alkausara, sai a fassara maka alkausara da me, da wani tafki ne da yake gidan aljanna da ubangiji yake ya tanada wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi. Amma mu yi tadabburi, wannan hankalin da ubangiji ya ce da shi yake magana da mu, mu sa shi mu nutsu mu kalli wannan ayar, shin fassarar da malamai jamhuri
suke wannan ayar ta dace da hankali da ma'anar da alkur'ani yake so ya isar? Shin makasudin wannan maganar ya isa kasancewa alkur'ani balarabe, kasancewa alkur'ani balig? Shin ya dace da fassarar da al'umma yan uwa ahlus sunna suke irin wayannan ayoyi din? Menene ba za ka iya gane wannan ba? Mafahim na alkur'ani sau da yawa wani lokacin ba za ka gane ma'anarsu ba sai ka koma sababin nuzul ɗinsu. Za ga akwai tarabud, sai an sami insijami da dacewa tsakanin sababin nuzul da kuma abin da ayat take so ta isar da shi na saƙo. Wani lokacin kuma daga siyaƙin alkur'ani ɗin, daga siyaƙin ayar za ka gane wani irin saƙo ubangiji yake so ya isar zuwa ga al'umma. Yanzu a wannan siyaƙin mu duba a hankali, na ce za mu yi taɗabiƙe ne akan karatuttuka da muƙaddiman da muka yi. Me Allah ya ce, me dalilin saukar sura ɗin? Da ijma'in malamai cewa wannan suratul kausar ta sauka ne lokacin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gorin haihuwa, cewa ‘ya'yansa ba sa rayuwa. Larabawa suna da ɗabi'a, idan ‘ya'yanka maza duka suka mutu sai su ce mai tabattaral fulan, wane ya zama abtar, ya zama mai yankakken baya. So lokacin da manzo Allah aka haifar mishi alƙasim, ɗan shi alƙasim ya bar duniya, Abdullahi shi ma ya bar duniya, su ne ‘ya'yan shi maza. Don haka nan sai aka samu wani, wannan ina faɗar ruwayan da su ‘yan uwa ahli sunna suke dogara da ita. Sai aka sami Asim bin Ruwa'il as-Sahami, sai yake cewa, yake wa manzon Allah aibu, yake aibata shi, yake mishi izgili cewa tabattarar rasul sallallahu alaihi wa sallam wa iyaz billah, cewa manzon Allah ya zo mai yankakken baya, ba shi da wani wanda zai gare shi domin ƴaƴansa maza duka sun bar duniya. Sai Allah ya saukar da wannan ayar, inna a'atainakal kausar, mun baka alkausar. An yi wa manzon Allah gorin abin haihuwa, sai Allah ya ce ya Rasulullahi, da yake dama shi manzon Allah cikin karamcinsa da isar shi a fadar Ubangiji, duk sanda aka taba shi Allah ne yake dafa'insa. Sai Allah ya ce to mun baka alkausar, wanda aka yi mishi gorin haihuwa. Sai kuma ka zo ka fassara wa mutane ka ce alkausar wani tafki ne a gidan aljanna. Hankali zai karɓi akwai insijami, akwai dacewa tsakanin abin da aka yi mishi gori da kuma abin da aka bashi madadi? Yau idan ane maka gorin abin hawa, sai wani ya ce kwantar da hankalinka, ba mota ake maka gori ba, to mun baka gona a gari kaza. Babu insijami a ciki, babu dacewa. Ko ane maka gorin suturar sawa, cewa baka da suturar sawa, sai wani ya ce kai rabu da su. Wayannan masu yi maka gorin sutura ɗin, kada ka damu, ka kwantar da hankalinka, ga wata akuya na baka ita kyauta. Babu hankali, babu dacewa a cikin abin da aka yi maka gori da kuma abin da aka madadi maka. In aka yi maka gori akan abu, to in ana so a share maka hawaye, a kwantar maka da hankali, a lallashe ka, shine a maye maka gurbi da abin da yake irin abin da aka yi maka gori kuma ya zamanto sama da shi. Manzan Allah gorin abin haihuwa aka yi mishi, don haka abin da za a mai mishi dole ya zamanto shi ma abin haihuwa, kuma abin haihuwa ya zamanto mafifici akan wanda aka yi mishi gorin. In aka yi maka gorin kana da mota karama, sai a share maka hawaye ta hanyar baka motar da tafi wannan motar da me aka yi maka gori. Da haka gorin da aka yi manzon Allah gori ne na abin haihuwa. Da haka abin da Allah ya mai mishi gurbi da shi abin haihuwa ne kuma mafi alkhairi, sai Allah ya kira da wannan abin haihuwa da alkausar. Me alkausar a larabci? Shine alkhairi mai yawa, alkhairul kasir. Yace Rasulullahi mun baka alkhairi mai yawa. Wannan wani irin alkhairi ne mai yawa a muƙabalin abin da aka yi mishi gori, cewa Abdullahi ya mutu, Alƙasim ya mutu, yashi Zainab ita ma ta mutu, Ruqayya ta mutu, duka ƴaƴan sun rasu. Sai aka ce mun baka alkhairi mai yawa. Sai Allah ta'ala ya bashi haihuwa, ya azurta shi da me? Fatimatu Zahra alaiha salam. Fatimatu Zahra alaiha salam ita ce alkhairin da Allah ya kira da alkausar. Ita ce alkhairin da Allah ya ba manzon Allah. Kuma ta dace da gorin da aka yi mishi na abin haihuwa. Ba su ne maka izgili
suna maka dariya cewa baka da magaji, ka zama abtar ba tunda ɗanka Abdullahi ya mutu, Alƙasim ya mutu, Zainab ta mutu, Ruqayya ta mutu, Ummul Kulsum ta mutu, to mun baka alkausar Fatimatu Zahra alaiha salam. Yanzu wannan tafsirin, wannan ma'anan bai fi dacewa da maksudin yi mishi gori ba, bai fi insijami da wannan ma'anar ba. To ajiye ma sababin nuzul din, ci gaba da karanta sauran ayoyi din. Ayoyin gaba ƙarina ne da yake ƙara tabbatar da cewa alkausar din nan dole ma'anar shi ya zamanto abin haihuwa ne, ba tabki ba kamar yadda ake faɗa a cikin aljanna. Sai Allah ya ce mi fasalli li rabbika wanhar, kai sallah kai kuma yi suka. Fasalli anan kamar yadda kowa sani lafazin as-salatu a lugar larabci yana nufin addu'a kuma yana ɗaukan sallah da muka sani ta mai ruku'u da sujada. Anan fasalli da ma'anan kayi addu'a, fasalli li rabbika kayi addu'a ga ubangijinka, wanhar sannan kuma kayi suka, domin raƙumi soke shi ake, cewa wannan abin haihuwar da muka baka alkausar an baka tafki sai kuma aka ce ka soke raƙumi. Menene alaƙar tafki da ke cikin aljanna da kuma sukar raƙumi da manzon Allah zai? Amma idan aka ce alkausar abin haihuwa ne, bigaddin nazar koma menene, akwai alaƙa tsakanin an baka abin haihuwa kuma an ce ka yi suka na raƙumi? Akwai alaƙa, domin duk wanda aka haife mishi ɗa aka bashi abin haihuwa, to ranar 7 yana daga cikin manya-manyan sunnoni mustahabbai masu girman gaske, shine mutum ya mishi me yanka, ya mishi haƙiƙa. Sai manzon Allah aka ce mishi ka soke raƙumi saboda alkausara da maka baka, kuma ka yi addu'a. In ma ka ce kuma sallan ne ita ma za ta zamanto sallah ta godiya ga Ubangiji, ka yi sallah fa salli ta godiya ga Ubangiji don mun baka alkhairi mai yawa shine Fatimatu Zahra. Sannan ranar 7 ga wata, ranar kwana 7 da cikarta, ka yi mata suka haƙiƙa da raƙumi. Sai Allah yake cewa wannan alkausar ɗin da maka baka, da suka da za ka yi, da godiya da za ka yi, ko sallah da za ka yi ga Ubangiji na godiya, sakamakon gorin da aka yi maka ne. Sai Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, shi wannan maƙin naka wanda malaman sunna suke cewa shine Wa'il bin Asim, shine mai yankakken baya, shine wanda ba shi da wanda zai gaje shi. Idan har baka fassara alkausara ba da ma'anar abin haihuwa, to ba za ka taɓa fahimtar ma'anar abin da Allah ta'ala yake so ya isar mana a cikin suratul kausar ba. Amma ɗauke hankalin mutane zuwa tafki, wannan tana daga cikin irin waɗanda suka raba alkur'ani da ahlul bait, su ne suke wannan fassara ɗin, cewa wani tafki ne sai a ɗauke hankalin mutane, amma babu tarabuɗi, babu alaƙa ta nesa ko ta kusa da siyaƙi na wannan ayoyin. In aka jingina shi ko aka fassara alkausar da misdaƙin cewa yana nufin tafki da ke cikin gidan aljanna. Me yasa malamai suke ɓoye wa al'umma wannan fassarar? Me yasa ba ka ji cikin malamai 1000 wanda za su karanta wa al'umma wannan sura ba sa tarkizi akan cewa alkausar ɗin nan ko da za a ba ta waɗansu ma'anonin masadiku daban-daban, amma misdaƙinta haƙiƙi, misdaƙinta tabbatacce wanda ya fi insijami da siyaƙi da maksudin sura ɗin shine Fatimatu Zahra alayhi salam, shine abin haihuwa wanda bil ijma babu abin haihuwan da aka baro manzon Allah sai Fatimatu Zahra, kuma yana daga cikin alqabu ɗinta ita ce alkausara. Me yasa malamai ba sa yin wannan? Me yasa ba a gaya wa mutane? Me yasa ake ɓoye wa mutane? Sai a ɗauke mutanen hankali a tafi da su zuwa ga wani tafkin alkausara wanda babu alaƙa kwata-kwata. Amma fa wannan ba za ka gane ba sai in ka sa hankali, sai in ka yi tadabburi, sannan za ka gane cewa lallai dole ne ya zamanto alkausar abin haihuwa ne, domin dalilin saukar ayar gorin abin haihuwa aka yi manzon Allah. Ba za a yi mishi gorin abin haihuwa kuma Allah ya ce mun lallashe ka mun baka tafki a gidan aljanna. Me alaƙar tafki? Me mishi tafki zai mishi? Tafkin kuma a gidan aljanna wa sai an bar duniya, bayan gorin da aka yi mishi a gidan duniya ne kuma akan abin haihuwa. Wannan bai dace da hankali ba, bai dace da balaga ta alkur'ani ba, bai dace da uslubi yanda ubangiji yake lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan in ka kara da
ayoyin biyun ƙarshe fasalli li rabbika wanhar inna shani aka wal abtar ba sa taɓa insijami da kasancewarsu da me fassara alkausara da tafki. Insijamin su shine me ka fassara alkausara da abin haihuwa, domin shi aka mishi gori dama. Abin haihuwa ne ake wa yanka, abin haihuwa ne ake mishi godiya, abin haihuwa ne ake mai da raddin cewa wanda ya maka wannan gorin har muke faɗa maka wannan kyautar da muka baka na alkhairi mai yawa shine mai yankakken baya. Kuma mu'jizar ubangiji ta tabbata yau babu wasu waɗanda suke dukan kirji su ce su zuriyar waɗannan mutane, su Abu Jahal da makamantansu duka Allah ta'ala ya shafe su, ba su da magaji a doron ƙasa. Amma me isa al'umma ake mata wannan birkit al'amari din? Aka raba alkur'ani da ahlul baiti ta ƙarfi da yaji, wanda manzo Allah ya ce lan yaftarika. A gidan ahlul baiti zaka samu wannan fasara ta haƙiƙa, tare da cewa alhamdulillah an samu ɗaiɗaikun malamai nan da can daga cikin ahlus sunna suna fassara alkausar ɗin da Fatimatu Zahra, illa dai cewa auhad ɗaiɗaiku ne, sannan su ma ba sa ba shi aulawiya cewa shi ne a karin farko a matakin farko ma. Duk wata fassara da aka kawo, duk wani misdaqi za ka kawo yana bayan me ka fassara alkausar da Fatimatu Zahra alaihi salam ne. Amma ku kalli wani abu, afala tatadabbaru, a cikin suratul nur ana kawo ayoyi har guda 10 cif, dukkanin su ayoyi din nan tare da cewa bai tabbata ba, an samu sabani iktilafi. Wancan alkausar na faɗa ijma'i ne na malaman sunna da shi'a cewa ta sauka ne a lokacin da aka yi wa manzon Allah goron haihuwa, Allah ya bashi alkausar. Alkausar din nan kuma alkhairi mai yawa yake nufi. Da ijma'in malamai shi'a da sunna kuma sun tafi akan cewa babu abin haihuwar da aka bauro manzo Allah sai Fatimatu Zahra. Da haka kaƙi ko kaso dole ka dabbaka alkausara akan Fatimatu Zahra alayhi salam. Babu iktilafi a cikin wannan sunnatan wa shi'atan. Amma waɗannan ayoyin guda 10 tare da wancan ijma'in, malamai ba sa ɗaga wuya, ba sa tada jijiyar wuya, ba sa yayatawa cewa akan Fatimatu Zahra wa'annan ayoyin suka sauka kwaya 3 kawai, an ɓaɓɓoye wa mutane su. Amma ayoyi guda 10 a cikin suratul nur, tare da saɓanin da malamai suke da shi, sunna da shi'a sun saba akan cewa wa'annan ayoyin guda 10 da Allah ya saukar akan ifk sun sauka ne akan bararar da ummul mu'minin Aisha, ko ku sun sauka ne akan bararar da ummul mu'minin Safiya. Malamai sun saba, sunna da shi'a. Wasu malaman suka ce ummul mu'minina Aisha ake tsarkakewa, wasu malaman suka ce ba akan da ma suka sauka ba, akan matarsa ne Safiya. Da haka malamai sun saba. Farko kenan ana da me, ana da sabani akan ayoyin guda 10 sun sauka ne akan wa ma tukunna, wa ake tsarkakewa. Sannan mu dauka ma sun tabbata akan ummul mu'minina Aisha ake tsarkakewa. Babu malamin da zai karanto maka ayatul ifk, wayannan ayoyin guda 10 bai tsaya yayi maka tarkizi, yayi maka sharhi, ya tada jijiye wuya akan cewa wayannan ayoyi 10 duka Allah ya saukar da su ne min domin su tsarkake ummul mu'minin Aisha. Tare cewa akwai sabani, tare cewa ba ta da alaka ta kusa ko ta nesa da ayoyin guda 10 kamar yadda ta haƙiƙin malamai ya tabbatar, ba kurin a duniyar shi'a ba, hatta a duniyar sunna malamai sun kawo wannan maganganun da nake faɗa. innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imrin minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim laula idza sami'tumuhu zanna al mu'minuna wal mu'minati bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa iz lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika indallahi humul khazibun ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفدتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذا سمعتموهم قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يئزكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة
fil ladzina amanu lahum azabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha ra'ufur rahim. Suka ce wa'ina ayoyin duka suna tsaka kiwiya ummul mu'minin Aisha. Duk duniya an cika littafai an yi mujalladai, amma sun kasa fito da ayoyi guda uku da suke magana akan haihuwar Fatimatu Zahra alaiha salam. Afala ta'aqilun? Me yasa al'umma suka dage, musamman malaman al'umma, sai sun raba alkur'ani da ahlul baiti wanda manzon Allah ya ce ba sa rabuwa? Me yasa ake kokarin sai an dakule duk wani haske na ahlul baiti, ba a san a faɗa wa mutane shi? Ayoyi uku kurin Allah ya saukar da ijma'in malamai akan haihuwar Fatimatu Zahra, amma yau al'umma sun jahilci wannan. Yau al'umma aksariya ba su san wannan ba. Yau malamai ba sa rubutu akan wannan. Yau malamai ba sa muhimmantar da wannan. Yau malamai ba sa sanar da al'umma wannan. Amma ana ɗauko ayoyi 10 tare da saɓani a kansu, tare da rashin tabbas a kansu, tare da rashin tahqiqi a kansu, a jingina su a yi ta yayatawa. An yi mujalladai, an yi littattafai, an yi rubuce-rubuce, an yi mahadarori akan cewa ummul mu'minin Aisha suka sauka akan ta. Ba muna rigima bane mu ko muna so mu bata ummul mu'minin Aisha, hasha lillah, ba haka muke ni ba. Ummul mu'minin tana da girma, tana da daraja, matan manzon Allah ce, wa azwajuhu ummahatukum mu'minin, uwar mu'minai ce, tare da dukkan girmamawa na iyayen mu'minai. Amma tambaye da muke, me isa ayoyi 10 akwai sabani akan su, amma aka dage aka cika duniya? Duk wanda yau kace mishi ko awam akan inda yana bin harkar karatu, kace mishi ayatul baqara ce akan ummul mu'minin Aisha ta sauka, ayoyi guda 10. Amma da zaka tambaye shi alkausara zai ce maka tafkin a gidan aljanna. Me yasa yanda da an faɗi ifku mutabadir ila azhanin nas yake tafiya zuwa ga tsarkake ummul mu'minin Aisha, ba a samu irin wannan tabajirin lokacin da awamu in suka ji an faɗi alkausar yake tafiya zuwa ga Fatimatu Zahra alaiha salam ba? Me yasa? Wani laifi ahlul bait suka yi wannan al'umar? Me yasa ake so sai an yage su daga jikin alqur'ani? Me yasa ba a so a fito da wannan falalar da ubangiji ya tabbatar da ita a cikin alqur'aninsa? Hadisai da ruwayoyi suka tabbatar, kuma babu sabani, babu ikhtilafi akan su. Wannan mai tadabburi a cikin ayoyin alkur'ani, mai ta'akkuli a cikin ayoyin alkur'ani, mai karɓa daga gidan ahlul baiti, shine zai iya ittila'i, zai iya fahimta, zai iya gane abin da ake so a isa. Mu tafi tadbiki na biyu, wanda kila daga shi a yau zan rufe. Mu je cikin suratul Ma'ida, aya ta 55 da 56. Ubangiji madaukake sarki ke cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Allah ya ce kadai mai jibintar lamarinku, adatul hasar, kadai babu wata wilaya da za ku samu, babu wani wanda zai jibinci lamarinku, shine ma'anar hasari din. Kafin nan wayannan ayoyin guda biyu Allah yana magana da mu'minai ne. Tun daga aya ta 51 Allah cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakizul yahuda wan nasara awliya. Kenan duka Allah yana magana da me? Yana magana da mu'minai ne. Ina so tadabburi muke so mu yi, ko mu sa su a ma'aunin abubuwan da muka karanta. Allah yana magana da mu'minai, ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakizul yahuda wan nasara awliya, kada ku riki yahudawa da nasara a matsayin awliya ɗinku, waɗanda suke masu jibantar lamarinku, wanda za ku dogara da su, wanda za ku daga koma zuwa gare su. Allah ce ba'aduhum awliya ba'd, su sashen su masu jibantar sashen su ne kawai. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhu, amma wanda duk ya dauki wilayar sa ya ba yahudu ko nasara to shi ma yana cikin su. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, Allah baya shirye da mutane suke azzalimai. Allah ya ce wa fataral ladzina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna naksha an tusibana da'ira fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin wa yaqulul ladzina amanu ahaula'i allazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fa asbahu khasirin. Allah ya ƙara cewa ya ayyuhallazina amanu, har yanzu Allah yana magana da wa
ina so mutane su ba a hankali. Har yanzu Allah yana magana da masu imani. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin. Duk wanda ya yarda ba addinin shi, Allah ya ce to zai canza su da wadansu mutane. Wayannan mutanen su kuma azillatin alal mu'minin, siffarsu suna kaskantar da kansu ga yan wasu mu'minai, a izzatin alal kafirin, masu izza ne akan kafirin, yujahiduna fi sabilillahi wala yakafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yutihi may yasha, wannan falalla Allah ce yake bayar ga wanda shi, wallahu wasi'un alim. Sai Allah ya ce mahallin shahid, inna ma waliyukum, kadai mai jibinta lamarin ku suwa kenan, su mu'minai. Ku mu'minai da Allah yake ta faɗa ya amanu, kadai wanda yake jibintar lamarinku shine Allahu na ɗaya kenan, wa rasuluhu manzansa, wallazina amanu da kuma allazina amanu. Sai a zo a fassara wa mutane sai a ce allazina amanu kurin jam'in waɗanda suka yi imani ne. Ma'anar ayar ba za ta taɓa istiƙama ba za ta taɓa insijami da abin da ya gabata ba, sai ka fassara allazina amanu a matsayin mutum. Allah da manzansa da allazina amanu dole zaman to mutum kwaya daya, ba jam'in allazina amanu ba, domin ana magana da allazina amanu ne kuma a ce in kuma mu'minai, ku mu'minai ba mai jibinta lamarin ku sai Allah da manzo da kuma waɗanda suka yi imani, ya zama nau'i ne na dau. Allazina amanu an ce kuma su jibinta da lamarin su zuwa ga allazina amanu, waɗannan allazina amanun kuma abin ya zama shabihud daur. A lamarin ubangiji kuma babu dar, ad-daur batil. Allah da manzansa da allazina amanu, ko ka so dole allazina amanu ya zama to shakhsun mustaqil muayyin. Ballantana an ga koma mun ci ana gano daga sababin nuzul, me isa aya ta sauka. Aya ta sauka da ittifaqin malamai Shi'a da Sunna cewa ta sauka ne akan Ali bin Abi Talib amirul mu'minin. Lokacin da yake masallaci yana cikin sallah yayi ruku'u, wani mai bukata sa'il yazo yake tambaya bai samu wanda zai bashi, ya mika hannun shi ya ciri zoben shi, sai Allah ya sauko da manzon Allah wannan aya din. Kaga ya mu'minai cewa mai jibintar lamarin su kurin ba su da wata wilaya ga kowa sai gurin Allah da manzo da allazina amanu. Dan ka gane mutum ake nufi sai Allah ya bada siffarsa, sai ya ce allazina yuqimuna salata, shi wannan mu'mini din yuqimuna salata yana tsaye da sallah, wa yutuna zakata yana bada zakka, wa hum raki'un kuma yana cikin a halin ruku'u. Kila wani ya ce ai jam'i ne me yasa kake fassarawa da Hausa? Jam'i ne. Ka koma ka tambayi Larabawa, abu ne ma'arufi mashhuri, Laraba suna amfani da damirin jami'i akan mutum guda daya. Qur'ani kuma ba Larabe ne, Qur'anan Arabiyan, ba wani bakon abu bane ba, kuma ba kurin wannan wurin ba. Misalsali suna da ya Allah ya yi amfani da siyakin jam'i kuma yana nufin me? Yana nufin guda ɗaya. Kuma dawa muta'araf indal arab, Laraba suna iya amfani da jam'i kuma suna nufin abu guda ɗaya, mufradi. Da haka da Allah ya ce wallazina amanu yana nufin abu guda ɗaya ne, mutum ne, su kaɗai ne wa'annan guda kun Allah ya hasarin su. Amma ya saba wa hankali in kayi tunani. Ai hasar, ma'anar hasar cewa babu inda za ka samu wata wilaya sai gun Allah da manzo da allazina amanu. Idan ka fassara allazina amanu da umumin dukkan waɗanda suka yi imani, ya zama daur kamar yadda faɗa, domin suwa ake ba umarni, inna ma waliyukum, kum suwa ne allazina amanu. Sai kuma aka ce ku allazina amanu, kawai wilaya ku tana wajen allazina amanu da Allah da manzo. Bai dace da hankali ba, bai dace da balaga da fasaha ta larabci ba, ballantana alkur'ani mai tsarki. Sannan sababin nuzul ta tabbata cewa akan amirul mu'minin Ali bin Abi Talib ta sauka. Siyaƙin baya tabbatuwa, baya fita ma'anar ta fita fes sai in ka fassara da allazina amanu. Amma an ka fassara shi da wannan gamamman allazina amanu to zai zama to gwaranci, zai zama to dauri, wanda ba za ka same shi irin wannan a cikin alkur'ani ba. To aya ta gaba ita ma sai ta ƙara ƙarfafa, ta ƙara zama ƙarina na tabbatar cewa lalle allazina amanu nan mutum ne muayyani. Sai Allah ya ce wa man yatawallallaha, ba mun ce muku mutane uku ba, Allah da manzo da allazina amanu su kadai za ku bi, su kadai suke da wilaya akan ku, su kadai suke jibantar lamarin ku. Sai Allah ya ce wa man yatawallallaha,
to duk wanda ya ba da wilaya shi ya jibincin wani Allah, wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda di ya jibinci Allah da manzansa, sai ya ƙara mai ta wallazina amanu, kuma ya jibinci allazina amanu. Ya ku mu'minai, duk wanda ya jibinci Allah ya jibinci mu'minai kuma ya jibinci allazina amanu, kuma da allazina amanu ake magana. Wani irin gwaranci ne wannan? Da allazina amanu fa ake magana, sai kuma ake cewa man yatawalla Allah, ku mu'minai wanda di ya jibinci Allah ya jibinci manzo kuma ya jibinci allazina amanu, sai Allah ce fa inna hizballahi humul galibun, lalle rundunar Allah su ne masu rinjaye. Duk wanda ya jibinta lamarin zuwa ga Allah da manzo da amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, to wannan rundunar, waɗannan mutanen masu wannan wilaya ga waɗannan abubuwan guda uku, Allah da manzo da allazina amanu, wanda shine amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, su ne hizbullah, su ne rundunar Allah, su Allah ya ce humul galibun, su ne masu rinjaye. Me yasa malamai suka dage suka yi ta tawili allazina amanu ba amirul mu'minin ake nufi ba, allazina amanu dukkan mu'mini ake, ai ta tawili, ai ta tawilin da hankali ba zai karba ba, dan dai sai an raba amirul mu'minin da wannan ayar, kar a gane matsayi da isassa, kar a gane cewa wilaya da Allah ya dauka kansa ya dauka manzansa ba za ta yi ba, hankali ba zai karba ce irin wannan wilaya da Allah ya ce shi ake ba, irin wannan wilaya da Allah ya ce shi ake ba wa manzo, kuma irin ta za a ba wa mu'mine, kuma mu'mine ake umarta. Domin babu fasila, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu, nafsul wilaya, wilayan nan guda ɗaya wacce ita ake ba Allah, ake ba manzo, ita ake ba allazina amanu. Dole allazina amanu ya zamanto me? Ya zamanto shakhsun muayyan, shine ruwayoyin ahlul bait suka ambata. Amma me yasa malamai ake boye mutane? Me yasa ba a fadar wannan? Me yasa yau mutane da yawa da za a karanta musu wannan anyar wasu baya zuwa cewa allazina amanu imamu ali ne, allazina amanu amirul mu'minin ne, shi ake ba wilaya, irin wilaya da zaka ba Allah da manzo, shi yake jibintar lamarin mutane kamar yadda Allah da manzo yake jibintar lamarin mutane. Babu wani mai wilaya akan mu'minai in ba Allah da manzo da imamu ali ba. Me yasa an karanta wannan ayar baya zuwa kwakwalwar mutane? Me yasa malamai suke boyewa? Me yasa ake raba Imam Ali da wannan ayar ta Alkur'ani mai tsarki? Me yasa? To mu kalli abin da zan rufe da shi. Mu tafi suratul Tauba. A cikin suratul Tauba aya ta 40 akwai ayar da ana faɗatta mutabadir ila zin din mutane, kowane ne sai ya tafi me? Sai ya tafi kwakwalwar kan Khalifa Abubakar. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. wannan ayar ana faɗatta kowa zai tafi kokolwarsa tafi kan Khalifa Abubakar. Ai saniyal isnin iz huma fil gar, na biyun mutum biyu lokacin da suke cikin kogo, tare da sabanin da ake da shi akan cewa ta sauka wanda yake tare da manzon Allah nan Khalifa Abubakar ne ko ba Khalifa Abubakar ba, akwai sabani akan wannan shi ma. Amma mu dauka Khalifa Abubakar ne, ayar da umuminta da dilalarta ga baki ɗaya ba sa nuna cewa madahu ne. Sabanin wancan ta amirul mu'minin yabo ne, aka yi kokari aka yi ta tawili aka boye wa mutane, amma nan ba yabo bane ba. Sani isnin iz huma fil gari, Allah ya ce illa tansuruhu, in ma ba ku taimaki manzon Allah ba, faqad nasarahu Allah, to lai Allah ya riga ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru, lokacin da kafirai suka fitar da manzon Allah daga garin Makka. Sani isnaini, na biyun mutum biyun su, iz huma fil gari, lokacin suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibi, lokacin da shi manzon yake cewa da abokin tafiyarsa, sahibinsa wanda suke tare, la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka bakin ciki. Wato yana tare da manzon Allah amma yana jin kunci, yana jin bakin ciki, yana cikin damuwa, yana cikin tsoro. Tare da manzon Allah. Sahibihi innan malamai suka shiga suka fita, suka hana idan su bacci lailan wannan haran, aka yi rubutu, aka yi muhadara, aka hau munbari, aka kashe na kashewa, aka daura na daurewa, aka kori na kora, duka dan a tabbata cewa sahibihi dinnan Khalifa Abubakar ake nufi. Aka cika duniya da shi.
kowa ya san wannan, tare da sabanin da ake da shi, tare da babu sarrahawa a cikin alkur'ani, tare da cewa kuma ba yabo bane ba, domin Allah cewa ya fa anzalallahu sakinatahu, Allah sai ya saukar da tsuwar shi a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce akan su bi ba, wa ayyadahu bi nun lam taraw, har zuwa ƙarshen aya. Me yasa yanda malamai suka yayata waɗannan abubuwan akan khalifa Abubakar, cewa sahibi tana nufin khalifa Abubakar ne, me yasa suka kiyayata allazina amanu ta inna ma waliyukumullahu amirul mu'minin ne? Me yasa? Me laifin me suka yi? Me yasa ake so sai an raba ahlul baiti da alqur'ani? Idan mutum ya so fahimci irin waɗannan darussa din, sai ya sa tadabburi, sai ya sa hankalinsa, sai kuma ya nutsu, zai samu wa'annan ruwayoyin da wa'annan fassarorin daga gidan ahlul bait, domin dama su ne suke fassara alqur'ani. Duk wata fassara zaka samu ba tasu, zaka samu gwaranci ne a ciki, zaka samu jagwalgwalo ne a ciki, zaka samu babu nutsuwa a ciki, zaka samu ma'arib da ma'alim da suke cin alqur'ani da Allah yake so isa da mutane ba sa isa zuwa ga mutane, ba haƙiƙanin abin da ake so isa da mutane ake faɗa mutane ba, sai an juya, sai an murguɗa, sai an hargitsa, sai an cakuɗa, sannan a faɗa mu, sai ga abin ya fito babu zauki, babu ɗanɗano, kuma a ce kalamun lahi. Insha Allah za mu kwana a nan, a zama na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.